ki yafe min dan Allah. Ban taba tunanin cin amana daga gare ki ba. Wannan cin amana haka kina matar aure me zai haɗa ki da saurayina? Ya kamata ki fahimce ni sharrin shedan ne. Idan kika yi la'akari da irin zaman da nake a gidan nan mijina sai ya tafiya wata da watanni bai dawo ba. Ko da ya da bai fiye sati ɗaya ba sai ya sake tafiya. Ki haƙuri ne filin. Wallahi ba dan kina rufa min asiri ba. Da tona zan ba mu ya tashi kowa ma asirin shi ya tuwo. Nabeela, ni ba ban ga wani abu bacin a cikin wannan abin ba dan nayi mu'amala da mutane. Saboda baka kishi na ko? Ai mu'amala da ita ba shine wai na zama wai na ta. Ni naki ne har abada. Ni da zan yi aure ita yake haka ne. Haba da Allah. Zo ki ji Allah, zo ki ji zo mu dan yi magana. Zo ki ji. Zo mana da Allah. Haba Nabeela. Zo ki ji. Shigo. Hashim lafiya zaka shiga da gara cikin gida? Ba abin da ya shafe ki. Ku tsaya anan ina zuwa. Matsa ki bani waje. Akan me zan matsan baka waje? Ki matsa ki bani waje nace. Ki matsa ki bani waje. Sai ki matsa ki bani waje. Sai na leka wallahi, sai na duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku shiga kuma su duka suna ciki. Ku shiga. Ku shiga kuma su duka. Wallahi ku da cash. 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 Kina amfani ne a gurina. Ki dauko mana magana. Wannan rashin mutunci a gida. Wanda an kashe ki. Wallahi wanda an kashe ki. Haba ta bawa. Haba ta bawa me haka? Haba ta bawa. Dan Allah ki hakuri. Ko yanzu ma a cikinta ya gaya mata. Ki banta haka. Sake ta. Daukan magana da yariyar ce bane wallahi tallahi yana da yawa. Yanzu saboda Allah na rubuta zubar wanda kanta mutunci ta zubar mana da mutunci. Wannan bakin fentin ina za mu kai shi? Babawa, dan Allah ku kake mata baki. Idan kika kuskure kika mata baki to wannan lalacewa fa sai ta fi haka. Sai ta wuce haka fa. Abin da zai faru ai ya riga ya faru. Kai kuma ina yake? Mun masa jina-jina sannan muka kai shi police station. Yanzu ma daga charge office din ne suka buƙaci ganin ku gaba daya da shi ma danginsa da kowa da ya shafi wannan case din saboda babban case ne ta ja mana matsala babba. Kin gani ko kin ga irin ta ko kin goga mana masifa ko muna zaman mu haka kawai su daren kin tona mana asiri wannan abin kunya har ina kin ga dauko gelanki ku tafi police station din ni zan zauna a gida saboda gidan ba je kike dauko ki hakuri tashi irin nasu ne. Me kake nufi? Me na rage ka da shi? Babu abin da na rage ka da shi. Aure na ɗaura maka don ka zo ka tsallake kake zuwa irin wannan al'amari. Me ya amfanin auren da aka yi maka? Inda har ba za ka tsaya wurin matarka ba. Ce mu je. Ga la'antaccen da ake aikata duk wata alfashi a gidanta nan ta iso. Kun ganta? Kai, wai kai wannan wani irin yaro ne wannan? Ya za a yi a gabana kana zagin yata kana la'antar ta? Bari in gaya maka ko mutuwa tana tsoron idan mahaifi. Bare ka kalle ni a gabana kana la'antar yata. Me ta maka? Hajiya. Nan ba gurin da za ku zo kuna mana hayaniya bane. Ku bari idan kun koma gidajen ku sai ku yi hayaniya amma ba a nan gurin ba. Ke kuma ai ba da mahaifiyarki ya kamata ki zo ba. Da mijinki ya kamata ki zo. Domin duk gaba ɗayan ku za mu tattara ku mu dankara ku a kotu ne. Babu. Ga babban munafiki algungumi mai bannar da za a mika shi kotu shi ya fi cancanta da mika kotu ba wani ba. To ni wai duk ban gane ba wannan taron da aka tara mu anan wai na menene ne? An ta so na da yata tana tafi tana kuka tana gaya min cewa ba ita ta yi ba. Hajiya. Na'am.
wannan ishi ne mai girma. Ku zauna, idan kuka ba mu haɗin kai kuka gama hayaniya to za ku ji me yasa aka kira ku. Duk wanda kuka ga mun kira shi a nan yana daga cikin wanda muka san yana da ruwa da tsaki a cikin wannan kes ɗin da ake ciki. Za mu yi ku bayani duk abin da ya sa muka kira. Wato ranka daɗe, ni da a ce za a bi tawa zan ba da wata shawara. Ka tattara mu tun da abin ya ƙi haka a dankara su kotu, a je can kowa ya girbi abin da ya shuka. Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka, kai ma ka huta kowa ya huta, a san daga inda magana yake. Magana ka da ka faɗa kusan haka ne, amma yanzu dai ba za mu yi hakan ba. Gara dai a bar shi a nan tukunna. Ba za mu saurin mika shi kotu ba har sai mun yi bincike, domin ita shari'a saɓanin hankali ce. Za a iya zuwa ka ga abin da kake tunani ba shi ne ba. Mu ma kuma ba za mu saurin mika shi kotu ba sai mun yi bincike, gwargwadon bincike, sannan mu mika shi ga kotu sannan ta wanke masa hukunci. Ina fata ka fahimce ni. Wace ce Ma'azatu, wace ce Nabila cikin ku? Ni ce Ma'azatu. Ke ce Nabila? Ku matso nan ina son muku tambayoyi. Ma'azatu. Na'am. Ke ce wadda ake zuwa gidan mijinki, Nabila da shi suke zuwa suke haduwa gidan mijinki ko? Gaskiya abin da na sani yallaɓai shine tsakanin Nabila da Lailu suna mu'amala mai muni, wanda Lailu ya ɗauke ta a matsayin kamar tamkar matar shi. Naga abin da yake shiga tsakaninki da shi yake shiga tsakanina da shi. Yanzu ke Ma'azatu, tsakaninki da Allah maganar da ƙawannan taki take faɗa gaskiya ne? Kina mu'amala da mijin da ba naki ba? Inna wallahi ƙarya take min, kin san ai ba zan aikata haka ba. Ƙarya take wallahi. Yallaɓai. Duk abin da na faɗa babu ƙarya a cikinsa. Gaskiya na faɗa. Amma tun da abin ya zo da haka zan faɗi duka abin. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wasu irin musifa ce. Me musa muke ta tunanin yin abubuwa kamar ba za mu mutu ba. Wannan lamarin ya yi muni da yawa. Wannan fa kusan shine kes na 5 da ya zo mana gabanmu. Gaskiya Laila ka aikata babban kuskure, wanda ya saba wa koyarwa da shari'a ta addinin musulunci. Yanzu ba zan ga laifin waɗannan mutanen ba idan sun maka ka a kotu domin su nemi hakkinsu. Domin ka yi kuskure, ka aikata laifi wanda ya dace ka fuskanci kowanne irin hukunci da ya. A halin yanzu sassauci ɗaya za mu iya masa matsayin mu na ɗaya kuma sassaucin da yake illa da ɗayar Nabila ba. Wa Nabila na aura? Amma ni ba na kai da bakin kake mana wannan maganin banza maganin wofi? Ai tunda sai ka aure ta. In ba da shegantaka ya daina ka lalata rayuwarta. Duk ba sun zo sun sauta maka. An yi matsala na da kai kenan. Mu wai ba su cewa zaka iya mata biyu ba. Ashe zaka iya. Sannan ka zo kana lalata wallahi da na san zaka iya rike mata biyu da tuna aka hada maka. To shikenan yanzu ai wannan ya ba mu amsa. So zaka abin da nake ka bude kunnin ka ji da kyau. Idan ka ce ba za ka aure ta ba, ka lalata wannan shirin da ake so a yi. Wallahi zan tsama hannuna a kai ka kotu. Suna kai ka kotu kuma ka san sha'anin kotu ba ruwansu. Suna yankewa za a baka shekaru ne a daure. A ka aje kotu, ka aje kotu. Nan ha yadda nan. A na bo, wallahi na yadda. Zaka aure ta? Zan ha aure ta, zan aure ta. To alhamdulillah tunda an samu matsaya. Dama mu abin da muke so kenan idan an zo mana da kes a samu maslaha. Kuma gaba ɗaya gashi an samu maslaha. Ba burinmu ne kullum idan an kawo mana kes gabanmu ba mu debi mutane mu kai su. Yanzu zan shiga wa oga bayani da abin da ake ciki insha Allahu sai kuma mu sallame ku. Zan so ku tafi gida idan an gama ku je ku zauna ku fara shirye-shiryen yadda za a yi magana auren yaran nan, kuma ku kokari ku ga ku ɗau lokaci wajen magana auren ba. Kuma zan so ku yi kokari ku ga kun bi
tanadin da addinin musulunci ya yi wa matar da ta yi mu'amala da wani namiji ba mijinta ba kafin ta yi aure, to zan so da Allah ku yi ƙoƙari ku ga kun bi domin a samu a ƙara tsarkake lamarin. Mu kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin bibiyar ganin cewa komai ya daidaitu ba tare da an ƙara samun wata matsala ba. Ke kuma ma'azatu, ki gode wa Allah da mijinki ya san abin da ake faruwa. Ba za mu ja wannan ba kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun nemi ki musarar da shi. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun ci gaba da rufa miki asiri. Domin wataƙila idan muka yi ƙoƙarin ganin sai mun neme shi, wannan zai iya zama sanadiyar mutuwar aurenki, wanda mu hukuma ba haka muke so. An yi daidai ba a da ana yin barna ba. Wannan wata dama ce Allah ya baki. Asirin ke tonu ta wata hanyar, amma ta wata hanyar kuma bai tonu ba. Ki je ki ce ki koma ga Allah, ki ta neman ki ta astaghfirullah ga Ubangiji. Tsakanin bawa da Allah ba a shiga, ba wanda ya shiga tsakaninki da Ubangijinki. Ki je ki ci gaba da tuba ga Allah subhanahu wata'ala. Idan kika yi nadama, Allah zai iya yafe miki, amma ki kokari ki ga kin gyara rayuwa. Wannan ba rayuwa ba ce. Akwai mutuwa, akwai zama kabari. Mutuna da mu za mu mutu. Ubangiji Allah ya tsare mu. Baba zan shiga ne ga bayani da abin da ake cikin insha Allah sai ci abin da sai mu sallama. Hashim, ashe haka bai faru kuma. Wallahi kuwa abin da ya faru kenan. Na zama an ce an yanke hukunci domin zance ya zo mun tabba an ce za a ɗora musu aure sati mai zagayowa ko? Gaskiya ne wannan maganar. Ni ma ina ta so in gaya ma to amma tsananin jin nauyinka nake. Ba dan komai ba sai dan sanin yadda ka sa Nabeela a zuciyarka. Na tabbata ba za ka ji daɗi ba idan ka ji cewa an bada ta ga waninka. Shi yasa ban gaya ma ba. Hashim kenan. Ai babu komai. Ka san Hausawa sun ce matar mutum kabarinsa, kuma wani baya auren matar wani. Gaskiya ne. Allah ya sani na so Nabeela kololuwar so, amma kuma Allah ya kaddara cewa ita ba matata ba ce. Gaskiya ne. Ni kuma ba zan zama mijinta ba. Saboda haka ina musu fatan alheri. Allah ya ba su zaman lafiya. To amin sun ma kai ma ina ma fatan Allah Ubangiji ya baka wanda ta fita a nan gaba. Shahadar Nabeela na karanta, ku ba ni kunnen ku aro ku babunta. Nabeela kyakkyawa ce ‘yan makaranta, ta samu ɗan saurayi. Muje. Ga kayan ki nan. Kwashe su, ki tafi gidan kawon kilawa. Yawwa. Dole ne sai kin bar gidan nan, ba zan iya zama da ke ba. Haba ta bawa. Me haka? Kayan yarinyar nan kike yabowa kina watsowa waje ta bawa. Kayanta ne, gogo. Haba ta bawa, dan Allah me yasa kike yin haka? Kin taba ganin uwar da ta haifi ɗanta a cikinta ta kore shi? Dan Allah ki ya hakuri. Yarinyar da ta ɗauko mana wannan bakin fenti ta ɗauko mana magana? Ta goga mana kacin kaji irin wannan? Kinga, babu uwar da take haihuwar ɗanta ta ce taya da shi ba ta son shi. Karuwa bato. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ta bawa. Ciki ta je ta kwaso. Haba, shi ya sanya na ce baki ankara da wani abu ba, amma ni ina dan fuskantar wani abu. Ta bawa, to ki yi haƙuri, abin da zai faru ya riga ya faru. Hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Ɗanka na cikinka. Gogo, hannun? Wallahi azimu inna wani in ba sai na datse shi ba, Allah ya tsine mu. Gwanda in zauna da dungulmi. Ya fiye mini da in zauna da shi yana addabata. Kin gani abin da nake gaya maki, kina kin ɗauka. Ina ce da ke ki kama kanki. Kin kiya.
dan Allah dan annabi ta bawa ki haƙuri. Ki haƙuri ta bawa dan Allah ya za a ki watso mata kaya kuma yanzu ki ce wai ta tafi gidan kawulawa. Duk tuni ba ta je gidan kawulawa din ba sai yanzu ne za ta tafi gidan kawulawa ta bawa. Dan Allah dan Gwaggo ki yi wa Allah ki daina min wannan magiyar. Ni fa ba na gamsu fa da zama da wannan shaidaniyar. In zauna da shaidaniya mai kai da iskanci. Tattara su. Ba da ni ba. Abinda nake gaya maki kenan. Tuntuni nike gaya maki kina gani kamar ba ma kaunarki. Gidan muna cewa ki kama kanki ki kama kanki. Kwashe kai daki na. Kai daki na idan zuciyarki ta yi sanyi za ta dawo dakin naki ki yi hakuri. Yi hakuri kwashe je ki kai daki na. Ki zo ki tsintsinto sauran kayan. Zo. Zo ki ɗebo sauran kayan zo. Ya ce zan ɗebo mata. Zan fito da su ba za ta koma ta shiga ɗakin ta tsinto kayan ta ba. Ba ɗaki na ba za ta shiga ba. Ba na son ganin ta ne. To shi kenan ni bari in je in ɗebo mata. A'a ki bar shi zan kwaso. Ya hakuri. Ba shi ni na ɗebo. Zan ɗebo mata sauran kayan ta na ci. Ba ni dai ba za ta shiga wani ɗaki. Allah ya sauwaƙe. Ana son ta raɓa. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. Dan Allah dan annabi ki saka wa zuciyarki ruwan sanyi. Ki yi hakuri. Gogo in ba sai take zuciya ta. A'a ni ban ce ki mun kuka ba. Ni ban ce ki mun kuka ba shikenan magana ta wuce. Su Nabeela an kusan zama amare. Ke dai bari Allah kaɗai san farin cikin da nake a raina. To wani irin farin ciki kike yi ke yanzu? Ke yanzu wani farin ciki kike yi kenan? Ina farin ciki ne saboda na cika burina. Na samu mutumin da na daɗe ina farin cikin ina son ya zama mijina. Na samu mutumin da na daɗe ina burin na aura. Kin ga yanzu nan da kwana 3 gobe iwar haka ma ina ga ɗaura aure. Nabeela. Yanzu ke kina da bakin da zaki ce kina farin ciki da wannan abu? To ai gwaggo abubuwan da suka faru su suka cika min burina. Lalle ba shakka. Dama ai baka samun abu mai daraja sai ka rasa wani abu. Tur da wannan. To bari ki ji in gaya miki nan gaba. Shahadar Nabeela ce za na karanta. Ku ba ni kunnen ku aro ku ji babunta. Nabeela kyakkyawa ce 'yar makaranta. Ta samu ɗan saurayi guda mai santa. Waya na ga ka shigo fuskarka a tarɓa ne, ba farin ciki ba walwala ba komai. Ban ga ka zo da abokananka ba ana irin abubuwan nan na al'ada. Ina ruwanki da ko na zo da abokaina ko ban zo da abokaina ba. Ko wani kika hango cikin abokanan na kike tambaya. Da Allah kin gani fa ba na son wani dogon magana. Abin da kike gani ki ayi amfani da shi haka kullum da kike gani a tsaya haka. Ba na son dogon magana. Kar fa kan manta ba. A budurwa fa ka aure ni fa ba fa bazawara ba fa. Ga wanda bai san ke ba. Ba dai ni da ki ga mace budurwa bace. Kin ga ina gaya miki mu bar maganan nan ni da ke haka. Kar mu tsawaita maganan nan ga miki maganar da ki kasa bacci ba. Abin da ya zace ga ina miki haka ba ina so ki san irin zaman da zaki a cikin nan gidan ne tun yau. Tun da yau ki san irin zaman da zaki tare da ni a cikin nan gidan. Dama haka kake. Idan da a baya aka ce min za ka min haka wallahi ba zan taɓa yadda ba. Ka cuce ni wallahi. Ka cuce ni wallahi. Gaskiya ni yanzu ba aure bane a gabana ko kuma wata soyayya. Barikin ci kawai. Idan na kuskura na cikin buɗe baki kin ƙara yin magana sai na yi miki rashin mutunci mara kunya fitsararriya ɓarauniya.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba. Kowa kika ga ya mutu kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa nan ake gardaman kokuwa. Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa. Dama ta yaya za ya kofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo? Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata. Amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauki ba. Haba ai farauniya ki har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan? To ai wannan aikin ya zama dole kamar ko da ita ce sata ta ƙarshe a duniya. Haka kawai naji ina tausayin ka. Menene abin damuwa don karuwa ka ci amanar ka? Karu kuma? Karuwa mana. To sai me dan an zarge mu a san mutum a san sana'arsa in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani rude. Ta yaya ba zan rude ba? Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon figar maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai bukata. Kada ki sake wani kai hannu jikina da sunan duka. Wannan 'yar tashin da kike gani kashi ɗaya ne da ita. Hajjaju wallahi ki fita daga hanyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina zaton kwace wannan kuɗin abu ne mai sauki? Kuma akwai matukar abu tsoro a ciki. A ce muna cikin gidan kofa ta rufe babu dama. Gaskiya mutanen gidan nan sun fara ganin fitarwa a cikin ya zama barazana daga rayuwa. Dole ne mu san dole mu san abu. Wannan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa. Matsafa kuma? Kana. kai ma ka ce wa zuciya kana san Nabeela.